muna tare da hadisin Jabir ibn Abdullah, Abu Abdullah. Jabir ibn Abdullah yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, rahimallahu abdan samhan idha ba'a, samhan idha ishtara, samhan idha iqtada. Mana Jabir yake cewa hadisin rawahul Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rahimallahu abdan, Allah yayi rahma ga bawan da samhan idha ba'a, yani li ghairi, in za ka siyar da sauki, kamar da kai ma ka siyo da sauki. Samhan idha ishtara, lokacin da zai siyo ya siyo da sauki. To a yanzu irin halin da muke ciki sai ka samu ɗan kasuwa yana da kaya a stoma fiye da shekara, to amma in ya ɗaga kamar shuga da ya ɗaga shi kenan sai a ɗaga shi, a maimakon ya yi ƙoƙari ya samu rahmar Allah, rahmar da baki ne ake neman ta ba da aiki ba kenan ko. To kaga lallai mu yi ƙoƙari mu samu rahma Allah ta hanyar harshen mu, sannan ta hanyar aikin mu. Samhan idha ba'a, in za ka siyar kai siyar da sauki, kamar yadda samhan idha ishtara, kai ma da ka siyo da rangwame, to kai ma ka siyar da rangwame. Kaga za ka samu addu'an talakawa da yawa. Allah ya ƙara arziki, Allah ya ma alhaji albarka, Allah ya ma dukiyarka albarka, Allah ya maka kaza da kaza. To amma ka zo ka tsawwala sai a ce dalilinka ne shinkafa ta tashi a Kano, ko dalilinka ne shuga ya tashi a Kano. To kaga kenan mutane da dama za su yi tofin alatsi ne. Fala haula wala quwwata illa billah. Mu lizimci hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na rangwame. Rahimallahu abdan samhan idha ba'a, samhan idha ishtara, samhan idha qatada. Har wajen karɓa na basu sukanka, haƙoƙinka, ka kasance mai samaha, ka kasance mai rangwame. To da izinin Allah, Allah mai girma ɗaukaka sai ya sa ka cikin rahmar shi. Ka duba ta hanyar kasuwanci, shi ba wai ustazu bane fa, ba wai shine chief imam ba fa, amma kasuwanci yake, amma tare da kyawawan ɗabi'u sai Allah ya ɗaukaka darajar shi. Ta dalilin haka sai ka samu rahmar Allah. Rahmar Allah kuma abin da Allah ya gaya mana shine yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi. Allah yana shigar da wanda yake so ne cikin rahmar shi. A nan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi da bakin shi mai tsarki ya maka addu'a. Allah ya rahma ga bawan da in zai siyar yana siyarwa da sauki, in zai siya ma tare da sauki, in zai karbi ba su suka shi ma tare da sauki. Da wannan kenan ka dinga ɗagawa talakawa kafa. Wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ku yi sadaka ma ku bar musu, shi ya fi muku inda kun sani. To Allah mai girma ɗaukaka ya za mu dace wajen sauƙaƙa ma juna. Allah mai girma ɗaukaka ya kare mu daga jahdil bala wa su'il qada wa shamatatil a'da. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. TV3 tafarkin rayuwa.